a kashin gaskiya akan tijjani ne ma na rufe karatun. Babu shakka ina so kan ɗariƙa, dan ɗariƙa ba musulunci ba ce, yan ɗariƙa ba musulmi ba ne, ni ba ni na faɗa ba, tijjani shi ya faɗa. Ku karanta littafin Ifadatul Ahmadiyya. Tijjani ya ce Amin Saba yana da wani almajiri ne mai suna Saba, ba Saba Fred ba, Saba kamar da Hausa ka ce Sabo. Ya ce kai Saba ka amince da kyau, wani almajirin shi ne. Ya ce ana kunu minal musulmina. Ya ce kai Sabo kana tsammanin mu musulmi ne? Ya ce wallahi ma shamin na ra'ihatul islam. Ya ce wallahi ko ƙanshin musulunci ba mu san sana ba. Tijjani ya faɗi wannan, ku karanta littafin Ifadatul Ahmadiyya. Sannan ku karanta Jawahirul Ma'ani. Tijjani yana da aƙida akan wahdatul wujud, cewa komai Allah ne. Har ma Tijjani ya ce inda komai ba Allah bane, yadda Allah yake da kishi akan shirka da ya rugurguje duniyar nan.